zuciyar mu da buri gashi yau ya rushe. Kadarar rabuwar mu ce ta zo ban san mafita ba. Labari ne na gaskiya kai na ba sauyi, za ka ji tausayi na matukar zancen nan zai. Allahu bani shi ne mahalicin bayi, shi ya yi kowa zuciyar mu ta sauka da sauyi. A cikin zuciyar ya yi wani dashe mai nauyi, ya yi min nawa na ba shi ruwa mai sanyi. Girman shi yake yi, kadara ta yi sauyi. Lokaci guda aka ce bishiyar za a sare. Ranar kadarar da za ta zo zan je unguwarsu, ma'ana zance za na je wajen ta gidansu. Mai wanka na kaya mai kyau na sako su, ashe ita ma kayan da na fida ta sako su. Na doshi gidan kannanta suna wasan su, suka mun tarba sanni da zuwa a fadar su. Kan in aike su sai na ga shigar su, suka ce na jira za su mun kiran antin su. Kamshin da na ji ya tabbatar mini ta doso ni, fara'ar da take ta saka na rasa sukuni. Ta yi kyau sosai makurar yabo ta kai ni, ta yi kasa da kai sannan na ji ta gaishe ni. Ta ce nawa albishir na ce mene ne, abbansu ya ce aurenta na zo zai bani. Murna ta tiyo ni na yi mata bayani, insha Allah a gobe ni zarke biza ni. Tun sassafe na yi shiri na ɗau hanya, na je ni gida murna ta cire mini kunya. Sakon da na kai aure a Kano na shirya, abbanmu ya ce wannan maganar in sauya. In kun manaki in je in yi zambar hanya, ranar kuka babu magana daga murya. Ido ya sauya bacci ba hanya, kwana uku na Nijar Kano na ɗauko hanya. Na shiga mota ga kiran ta waya na yawo, yasa na tuno mazigan da ke kai kawo. Sun ce yaudarar da nake zan sa ta yi wayo, haka ta share maganar ba ta yi mata ciwo. Masaurar ta kora ni ta yi kiwo, maganar da na yi a gidansu take mini ciwo. Alkawar kuma na yo aure sai mun yo, ga umarnin abban ma'arai na yawo. Mun shigo tashar kofar ruwa ban aune ba, an min magana amma ban san anyo ba. Direba yana ta faɗa ban mai daidai ba, na tsare babur har kaya na yayi ba. Na sauka tara daidai ma ban yi dare ba, bacci yunwa a daren ba su samu waje ba. Nazari bai kau ba, ban san mafita ba, tamkar in rataye kaina a daren ban so ba. Nan zan yanke abuwa kai mai saurara, insha Allah ta biyun kadarar zarrera. Da ta san na zo da safe har kanwar ta turan, bata lafiya kwana hudu ta yi da larura. Sanadin
min cutar tafiya ta ce ta dora, kuma ga maganar rabuwa abadan zan dora. Kafin in je shawara ina saurara, ga lambata ta kira da wasu zan jera. 09079999541 sai na ji kuma soyana. Nagode. Zuciyar mu da buri gashi yau ya rushe, kadarar rabuwar mu ce ta zo ban san mafita ba.